Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. A yau insha Allahu za mu nuna yadda mutum zai yi downloading ɗin bidiyo daga cikin xender ɗinsa. Ma'ana mutum zai ɗauki link ɗin wani bidiyo ya shiga cikin xender sannan ya yi downloading ɗin wannan bidiyon ta cikin xender ɗinsa. Kamar misali, kamar status ɗin WhatsApp ko status na Facebook ko Instagram ko Twitter. Insha Allahu a yau za mu nuna. Yanzu kamar misali gashi nan muna shiga cikin Facebook. Yanzu bari mu je mu ɗauko link ɗin wani bidiyo da muke so mu downloading ta cikin xender, ma'ana xender saver kenan. Yanzu bari mu yi searching. Gashi nan yanzu bari mu yi searching ɗin wannan sunan. A ciki muke so mu ɗauko bidiyon da za mu ɗauko ta cikin wannan link ɗin. Kawai da zarar mun ɗauko link ɗin za mu je mu kai shi cikin xender ɗinmu ne. Yanzu gashi nan ga wannan bidiyon yanzu misali. Wannan bidiyon da muke so mu gani na ƙasan nan. Gashi nan yana buɗewa kamar haka. Yanzu ga wannan bidiyon nan. Wannan bidiyon da Aminu Saira ya ɗora shi. To gashi nan yanzu kawai za mu je mu danna wannan alamar ta gefe. Ga inda aka sa copy link kawai sai mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi sai mu fito daga ciki gabaki ɗaya complete. Sai mu je cikin ainihin xender ɗinmu ta cikin waya. Idan muka tafi muka shiga muka je muka lalubo inda application ɗin xender yake. Da mun ɗauko application ɗin xender. Ina xender take ne? Yauwa ga xender ɗinmu nan kamar haka. Idan muka shiga cikin xender haka. Wannan wani talla ne suke nuna mana, bari mu skipping. Yauwa gashi nan yanzu ga wani guri nan, bari mu fita daga nan. Yanzu ga wani guri nan da aka nuna wancan alamar kamar wayar ta sama. In dai har xender ɗinka is updated to akwai wannan wajen a ciki. Yanzu gashi nan ga wani guri nan yanzu da aka sa Facebook status, Facebook, Instagram, Twitter. Ma'ana kowane kalar status da aka ɗora a cikin WhatsApp ɗinka za ka iya ɗauko shi ta nan. Ma'ana kana da status saver. In Facebook ne ma haka za ka iya ɗaukowa. Yanzu gashi nan tunda Facebook ne mun shiga, bari mu danna kan ɗan tsinken nan sai mu pasting ɗin wannan link ɗin. Gashi nan mun danna kamar haka. Mun yi sai mu danna wannan inda aka rubuta fast download gashi nan. To yanzu haka gashi nan zai fara yin downloading ɗin wannan bidiyon, zai shigo cikin waya direct ba tare da muna son mun ga wani bidiyo a cikin Facebook muna so mu ɗauko shi ba mu san hanyar da za mu ɗauko shi ba. Ba mu da Facebook saver. To kawai wannan hanya ce mai sauƙi da xender suka yi updating ɗinsa. Wanda mutum zai riga da ya ɗauko application ko mutum zai riga ya ɗauko wani bidiyos ta ciki ba tare da mutum ya sha wata wahala ba. Gashi nan yanzu yana yin searching ta yanda bidiyon zai riga da ya ɗauko ta cikin wannan manhaja da muke amfani da ita. Yanzu haka gashi nan ga bidiyos ɗin nan yana yin downloading ta cikin xender ɗin. Gashi nan ya nuna mana wata alama kamar downloading. Yanzu kawai abin da za mu yi bari mu fita mu je mu shiga ainihin cikin player ɗinmu. Za mu ga bidiyon da zarar ya gama yin downloading ɗin ya shigo ciki. Bari mu fita, bari mu shiga cikin MX player. Ita ce player ɗinmu kenan. Idan muka shiga sai mu yi refresh. Gashi nan muna yin refresh gashi nan. Yanzu haka dai bidiyon bai gama yin ainihin downloading ba. Amma da zarar ya gama yin downloading a can sama za mu ga Facebook downloader. Za mu gani a can sama da zarar ya gama yin downloading ɗin. Bari mu yi back kamar haka. Ta can sama dai a can dai za mu ga dai wannan ainihin bidiyos ɗin da muka yi downloading ɗin shi na cikin Facebook ɗinmu ya shigo cikin xender kenan. Ainihin xender ɗinmu kenan ta zama ita ce Facebook downloader. Gashi nan yanzu nan dai za mu ga bidiyon ta nan. Amma gashi nan bari mu ƙara refresh. Gashi nan mun yi refresh. Yanzu nan yau ga bidiyon nan ya zo. Gashi nan ga Facebook nan. To ga bidiyon nan. Gashi nan mun ɗauko shi a nan. Gashi nan ya shigo yanzu haka. Dama rashin network ne yasa ya dinga yin mana abun nan. Yanzu ga bidiyon nan mun ɗauko shi daga cikin Facebook ta ainihin xender ɗinmu ita ce bidiyos downloader. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka iya ɗauko bidiyo daga cikin ko Facebook ko Twitter ko Instagram ya zo cikin wayarka. Mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba.